Dan kana mu Allah ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe ya gane me yake faruwa a wannan masana'antar wanda muka yi bayani ku ki ganewa. Ka tsaya kalli bidiyo ka ji abin da Musa Mai Sana'a zai ce. Babu tunani idan tunanin ku fim tun kafin ku shigo harkar fim mutum nawa ne suka shigo harkar fim suna ina da farko abin da zaki fara kwaɗayi ɗaukaka zaki samu ɗaukaka kullum ƙuruci yake ake gani kullum ana miki ruɗin duniya wannan ya sai miki mota wannan ya baki kuɗi a sai miki waya mai tsada a jaki wancan ya yaudare ki duk ƙuruciyar ku ake gani daga nan shikenan sai ƙungiyoyi sai a fara baku tallan kamfaninnika daga tallan kamfaninnika kuna jin daɗi ana yi muku ruɗu bayan tallan kamfaninnika daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa sai ta tafi Abuja idan bariki ta yi nisa shikenan sai ƙungiyoyi na duniya su fara kwaɗayin ku da tauraron ku suna ganin kun ɗaukaka to ba wani abu suke yi ba ɗaukakar ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo girma yana tafan miki ke biki aure ba biki bauta wa iyayenki ba biki bauta wa Allah ba biki taimaki rayuwarki ba biki taimaki ƴan uwanki ba kuma guri yana ƙure miki sannan in lokaci ya tafi har abada lokaci ba zai dawo ba na farko kenan na biyu kuma abin da nake so in gaya muku ko kuma in ce na uku daga nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Irmirnatis su kungiyoyin nan da za ku rika ganin su na duniya na bautar gunki na bautar kada daga nan ana nan sai a rika turo muku da kuɗi kina murna kin tafi London kina murna kin tafi Ingila kina murna kin tafi America shikenan lokaci kuma yana kure miki za a fara baki kuɗaɗe za a fara turo miki kuɗaɗe sai a fara cewa to shikenan je ki taimaki nakasassu je ki taimaki marayu ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciye kin cinye ta tsufa ya zo miki sai a yayubo wani sai a zubar da ku ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin a kuɗin fa da aka bani kina jin daɗin su ayi ba wani abu bane to a sannu zaki cinye kuɗin